Yau za mu ga yadda ake pronouncing wannan kalma na testified. Wani ya tambaye ni ta yaya za a pronouncing wannan kalma na testified. Yadda ake rubutawa kenan kuma yadda ake furtawa shine testify. Testify ma'ana tabbatar da wani abu. Ka gani ka tabbatar, yanzu kana ba da tabbacin akan cewa abu kaza ya faru. Testified past tense ne na testify. Ainihin kalman testify ne. So idan ka riga da ka tabbatar da shi, to akwai kuma testified ma'ana abin da ya riga da ya wuce. Na tabbatar. Kuma wannan kalma yana kusanci da wannan kalma na verified. Tantancewa. Abinda an riga da an tantance shi sai a ce mishi verified. Wanda wannan kalma na verified ya samu asali ne daga verify. Tantancewa. Abinda an riga da an tantance sai a ce mishi verified. Wannan shine zarar mu koyi turanci, kuma ka like wannan video idan ka samu wannan video educative. Ni ne dan uwa Aliyu Rilwano wanda yake kara mana turanci a yau da kullum. Sai wani episode.